mu a kiristance ana yin azumi amma ba duka coci ma fa suke yin azumi ba sai catholic church to ni a catholic church nake. Catholic church su ne suke tashi da azumi da safe za a ce za ka tashi ba za ka ci na sallah ko ba ka sallah ko kana kirista ko ma ba ka da addini kowa ana koya mashi. To kuma a lokacin da ake koyarwa aka zo irin practical din nan sai a ce to wani fito kai mana alwala mu gani. Kaga mutum zai fito yi a ga irin fahimtarsa inda kurakurai da gyara a gyara kuma ya yi daidai waɗanda ma ba su iya ba kafin a zo kansu kaga sun samu gyara. Haka nan wajen sallah ɗin ma za a ce to zo kai mana sallah mu gani a practical haka. To idan kai aka ga kayi daidai madalla in ko baka yi daidai ba da gyara a gyaggyara ka ji asalin yadda muka fara. To kuma tun lokacin sha'awar da bata bar zuciyata ba yawa na bar makaranta din sha'awar bata bar zuciyata ba domin a wannan lokacin da muka firamare zan iya karanta maka daga kula a'udhu birabbin nas daga nasu dai abin da ya sama zuwa kamar ba zan iya alamtar kaifa gaskiya cikakkiyar ta ba amma dai na kusa nan zan iya kar alamtar kaifa din amma ba sosai ba. To kuma kaga abinda aka ce in ka bashi wai ko ya bar gida ya bar shi yawa to tun da ba yi nake ba a wannan lokacin waɗansu duk sun zube sai da na yi musulunci da kuma na samu suka dawo amma ko a lokacin zan iya sama dai ba cikakken na yi daidai ba sosai 100% amma zan iya zuwa alamtar kai. So nake da me ya baka sha'awa har ka zo ka a san musulunci? Babban abin sha'awa a musulunci shi ne ai na taɓa yi wa alhaji tambaya na ce alhaji ni da safe ba na iya tashi akan lokaci sai ka ga 8-9 ban tashi ba amma na ga duk abubuwan da muke da musulmai mu yi shira har dare din mu je mu kwanta su kuma da asuba su tashi. Na ce wai ba ku yin bacci ne? Alhaji ya ce suna yin bacci. Na ce to ya aka ya ce ai abin da ka sa a zuciyarka ne idan lokacin yi kawai sai ka ji ka kafa ka. Na ce gaskiya ne wannan abin na rike shi. Bayan nan mu a kiristance ana yin azumi amma ba duka coci ma fa suke yin azumi ba sai catholic church. To ni a catholic church nake. Catholic church su ne suke tashi da azumi da safe za a ce za ka tashi ba za ka ci abinci ba za ka sha ruwa ba za ka kai kamar 12 daga nan sai ka ci abinci ka sha ruwa shi kenan azumi ya kai 12 rana waɗansu su kai karfe 1 waɗansu su kai 2 ya danganta wanda dai na fi sani kenan zuwa 12. Amma za ka iya cin abinci da daddare? Ai da dare har ka kwanta kana ci kana sha. Akwai wanda zai yi shira har karfe 1 kuma yana ci yana sha amma dai in dai ka kwanta ko na awa 1 ne in ka tashi dai kada ka ci kada ka sha sai 12 to shi na fi sani. To sai na ce